ana farawa ne cikin wasa, a sannu soke shiga zuciya, a hankali har yayi nisa. Yanayin farko na farawa shakuwa ake yi cikin wasa, daga nan yake ba da sakamako a cikin zuciya ya sa kaguwa. Baka gane menene soyayya sai ran da aka zo yin rabuwa. Maryam tabbas ina son ki aminta ni da ke mu sha kauriya da so cikin zuciya, ki karbi mai san ki dariya, ki adana so cikin zuciyarki, kar ki bari in sha wuya. Maryam ki gasgata da cewa aini ke ce zan ba wa kalbina, shi yabon gwani ya zamo tilas, dole ne in wake hubbina. So da sauri in biyar mata ni akan ki zanno na kishina, ko da yaushe ina fadar cewa ke ce zan kira da bebina. Kaunar da nake wa Maryama ita ta saka na kasa gane ni kaina. Maryam in goga furan kauna, ki karba ki ce da ni kina sona. Maryam ki gasgata sanda nake